cewa da soyayya na fito fili, karkiya da ni da soyayya na tauni ma. Masu kallon mu barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin shirin naku mai farin jini, shirin Inuwar fasaha. Kamar da kuka sani, shirin Inuwar fasaha shine da kan gaito jaruman fina-finai, marubuta, mawaka, masu shiryawa, masu bada umarni da ma daukacin masu bada gudunmawa a cikin masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Wanda kamar da kuka sani, wannan shiri yana zuwa muku ne akan shafinmu na YouTube channel mai suna Kadaura 24 karkashin jagorancin shugaban shirin Yakubu Abubakar Gogorwa, wanda kamar kowane lokaci ni Abubakar Said Suleiman da kan jagoranci wannan shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana dai Muhammad Rayyan, amma an fi sani na da M Rayyan a masana'antar Kannywood gabaki daya. M Rayyan, da farko masu kallon mu za su so su ji takaitaccen tarihin rayuwa. Kamar yadda na faɗa baya, sunana Muhammad Rayyan, ni haifaffen garin Taraba State ne. Amma sana'an harkar Kannywood shi shigo da ni garin Kano. Na yi primary school ne na garin Taraba State, shiga Abubakar Mahmud Gumi a garin Kari. Bayan nan sai na zo garin Bauchi State, na yi secondary school ɗina nan, UDSS Federal Locus. Bayan na kammala sai na koma still Taraba still na ne Federal Polytechnic. To daga nan ne kawai dum sai na shiga da kan Kannywood. Baya ga jin takaitaccen tarihin rayuwa da muka yi, masu kallon mu za su so su ji yaya aka yi ka tsinci kanka a cikin ita wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, ko kuma menene baka sha'awa har ka ce bari ka shiga cikin ita wannan masana'anta domin ka bada irin taka gudunmuwa. To gaskiya ni tun fil azal na taso ina yaro ina son harkan rawa. Dan tun ina yaro ina rawa. Mun fara harkan waka ba, to sai daga baya na fara jin ra'ayin tunda ina rawa ya kamata ce in hada da waka, saboda dole two things za su tafi tare. Idan ina rawa ga waka, sannan kuma kaga duk wanda yake rawa yake waka dole zai so ya shiga harkan fim gaba ki da, tunda abu ne wanda suke tafiya reshe da. To wannan shine na taso da ra'ayin abin tun ina yaro, shi yasa na shiga abin kai tsaye ba tare da jin wani daddara kai ba, saboda already duk abin da kake da ambition din shi tun kana yaro, to idan ka shiga ciki da ikon Allah ka iya samun nasara a ciki. Wato daga ƙasa ka fara, sai ka faro da rawa, daga nan kuma tafi sai ka ci kai ai akwai buƙatar na iya waka, kuma saboda dinga ba da gudunmawa a bangaren, sannan kuma tafi sai aka tsanduma cikin ita kanta masana'antar gabaki da ake ba da gudunmawa. So baya ga jin wannan, za mu so mu ji akalla zuwa yanzu ka kai kimanin shekaru a cikin ita wannan masana'anta ana ta ba da gudunmawa. To gaskiya zan iya ce na kai kimanin shekara 10 ina yi da farawa da kuma har kawo yanzu. To a tsawon waɗannan shekaru 10 da ka ɗauka kana harkar rawa da kuma waka, bari mu kalli harkar wakar yanzu. Ita wannan waka lokacin a wani lokaci ne ka fara da ita wakar, sannan kuma da wacce waka ka fara a cikin ita wannan masana'anta? To gaskiya na fara waƙo da dama gaskiya tun ina rubutawa in aji. Nan tun ina secondary school sai na rubuta na aji, saboda a lokacin ka ba za ka haɗa karatu da waka ba su taba tafiya ba. Dole idan kana so ka cimma guda ɗaya dole ka aje ɗaya. Sai ka gama ɗaya sannan sai ka yawwa, idan ka gama guda ɗaya sai ka zo ka ɗauka ɗaya, saboda ita waka gabaki ɗaya ai ba za ka yi ta ba karatu ba. Dole sai ka yi karatu ka zo kuma ka ƙara fahimta, to wannan ilimin da kake da shi zai ƙara baka haɗin kai gurin gina wakar taka. To wannan shine tun ina secondary school na ka rubuta wakan aji sai in baci lokaci, saboda na san komai da lokaci. To da na gama sai na fara zuwa studio. Waka ta farko ba zan manta ba, ta ce yar budurwa, wanda da waka da ne waka ta yi daɗi, hakan ya samu hannun bidiyon waka. To ita wannan waka taka ta yar budurwa, za mu so mu ji shin labarin ya faru a gaske ne ko kuma a kirkirar labari? Gaskiya labari ne wanda nake gani yake faruwa akan wasu daban, ba wai akai na ba. To labari yana faruwa a zahiri. Yawwa, dan idan na ga masoya wani lokaci idan suna soya san gaban na burge ni, to hakan sai ya sa ni ina daukan point a jikin su.
wannan shine dalilin da yasa ne wakan yar budurwa da soyayya na fito fili, saboda a kowane lokaci idan ka duba zaka samu ai saurayi shi yake bin mace ce mata yana son ta, ba ita ce take bin shi ta ce tana so ba. Duk da dai ana samun haka, amma kuma mafi akasari an fi samu daga wurin maza. To hakan yasa ni kuma na zauna ne wannan nazarin akan hakan. To a lokacin da ka shiga studio za ka rera ita wannan waka mai taken yar budurwa, kasancewar shine karo na farko da ka shiga studio za ka rera wannan waka, yaya ka ji? To gaskiya dole ne ka ji faduwar gaba da kuma tsorata, saboda abu ne wanda kai tsaye ka shiga ba tare da wani ya ce zo in koya ma kaza ko zo in nuna ma kaza ba. Kai ne ka ji ra'ayin kana so ka yi sai ka shiga. To dole dama akwai tsorata ta gurin mic dole zai baka tsoro saboda kwarjini, abu ne wanda baka saba magana a ciki ba. To gaskiya a wannan lokacin da yana tsorata, amma da yake mutane wanda suke studio ma'aikatan sun bani goyon baya sosai da haɗin kai gurin lalle sai na yi mai kyau. Idan na yi mara kyau su ce mun cire sake har ya sa ni mai kyau din. Kuma da na yi bayan na idda waƙan sai suka ce mun ya kamata a ce babban mawaƙiya ce ta samu ta, saboda waƙar ta yi daɗi, ya kamata ce babban mawaƙiya ce ta sa. Nan ma na yi ƙoƙari na je na nemo kuɗin dan na inganta wannan aikin. Shi ne bayan. To ita wannan babban mawaƙiya da ka nemo za mu sun bace ce fitacciya a wani lokacin ka ɗauko ta kai wannan aiki tare? To sunan ta Abdullahi. Khairat Abdullahi. To masu kallon mu za su so su ji kaɗan rera musu wani ko da baiti ne ɗaya na cikin ita wannan waka da ka fara a wannan lokaci. Yar budurwa da soyayya na fito fili, karkiya da ni da soyayya na tauni ma. Gaskiya ne, masu kallon mu daga jin wannan baiti kun san wannan waka ce ta soyayya, zunzurutun soyayya a cikinta. Baya ga waƙoƙin soyayya da kai, bangare na waƙoƙi akwai waƙoƙi daban-daban bangare ban sani ba ko kana yin waƙar yabo, waƙar siyasa, waƙar biki, irin waɗannan daban-daban? Gaskiya kowanne yana. Saboda lokacin da na shiga da kan waƙa ban fara da kan waka ba, san da na zama ma'aikacin wakar kanta kafin na fara. To kuma yau da gobe wani yana zuwa kana daukan point, wani ya zo ya waka siyasa, zaka ji yanayin yadda ya tafi da wakar, salon siyasa daban, salon soyayya, salon biki waye daban-daban da ka dinga su. To hakan zai kara maka wani ilimi ta gurin kai ma kowace waka a ciki zaka iya yin ta. To wannan shine damar da ne amfani da shi a wannan lokacin. Sai da na fara zama ma'aikacin waka kafin na zama mawakin kai tsaye. Ka san ciki da baɗin duk wasu kalubalanta, duk wasu strategy, wasu hanyoyi da ya kamata ka zaɓi waka sai ka riga ka san su kafin ma ka san da na kai. Madalla, a cikin waƙoƙinka zuwa yanzu tsawon waɗannan shekaru da ka ɗauka aƙalla sun kai guda nawa? Gaskiya ba zan iya ce maka ga adadin su ba, saboda mutum aka ce maka ma'aikaci ne na studio, ha kawai yana zaune ma zai iya jin idea ya faɗo yi waka a lokacin. To kaga ba za ka iya sanin adadin su ba, tunda kai ma'aikaci ne a gurin, za ka yi ta yin su ne ko da yaushe, kawai idan ka samu free za ka iya yin su ka aji. To a kiyasi a iya cewa sun kai kamar 100 kaza haka a kiyasi? Gaskiya dai ba su kai 100 ba haka, amma dai za su iya kai 200, 300 da dai sauransu, tunda abu ne wanda kana yin su kullum, yau da gobe, wata, sati, ba ka iya gida su. Wasu ma sai ka zo duba tsaffin ajiyar kama za ka gan su. Shi ne zai. Kai kake bugawa waƙoƙin kake da ko kuma kakan bayani a kan? To wasu ina yi da kaina, wasu kuma ina bayarwa, saboda ba zai zama na cewa a ce kowanne ni nake yi ba, saboda hannun zai zama guda. Idan kana harkan waka dama ya kamata a ce kana ba wa wasu gudunmawa su, kana mawaki, producer, mai kiɗa, mixer. Idan kai waka kaman guda 3 ya kamata wani makiɗin a cikin 3 nan ya maka ɗaya, idan ka gyara 2 wani ma ya gyara ma ɗaya. To sai ka dinga gane kuskuren ka, idan wani ya fi ka sai kai kokari kai maka gyara mistake ɗinka, saboda ka zama professional kamar shi. To shine abubuwan da ni kuma a wannan lokacin nake ɗaukan wannan matakin a lokacin. Idan na yi 3 zan raba ba wannan ni ma kuma yi. Da wanda lokaci baitin waka ya fi son maka?
a lokacin da nake cikin farin ciki ko lokacin da na gama aiki na koma gida zan kwanta na rage pressure tension zan kwanta, to gaskiya a wannan lokacin na fi jin waƙoƙi suna zuwa saboda brain ɗinka ya fresh a lokacin. A cikin waƙoƙinka wacce waƙa ce ba za ka taɓa mantawa da ita ba domin saƙo da ita wannan waƙa ce ke gaskiya waƙar da ba zan taɓa mantawa da ita ba ta ce wanda na biya maka yar budurwa, saboda na yi ingantaccen aiki a kai sosai duk da ya kasance shine na farko ta ce na farko, amma kuma na yi ƙoƙari wurin inganta aikin. Tunda kaga na sa kai da Abdullahi amun babban kiɗa mai atamfa ne, kiɗan ma shi ma kaga babban makiɗi ne, to ya yi kiɗa na yi waƙa sannan kuma na yi ƙoƙari wurin tace waƙar da kaina na gyara, sannan kuma na yi bidiyo, to kaga dole ba zan manta da wannan mutum da abin na farko. To kafin mu tsallaka ga bangaren harkar ta kanta fitowa a fim da kuma ɗaukar nauyin shiri ko kuma shirye shirin gabaki ɗayansa, za mu so mu ji a bangaren harkar waka wacce waka ce tafi baka wahala lokacin da ka zo ita wannan waka? Gaskiya wakar da tafi bani wahala ta ce waka irin a ce maka kai waka sarauta kai tsaye, wani zai iya zuwa ya zo ce tunda kai kana waka zai iya baka kowace irin waka ya ce kai waka sarauta wa wani, to abu ne wanda idan ba ka saba ba ka fi karfi ta bangare daya, to sai wannan aikin da aka baka ya zama maka difficult a gurin saboda sai ka sha wahala gurin yin sosai. Sannan waƙoƙin soyayya akwai waƙoƙi wanda su ma za ka dinga ji ko kuma a ra'ayinka ka waƙe soyayya kawai ko kuma ka waƙe masoyiya, to idan ka zo za ka waƙe soyayya to nan ma za ka sha wahala saboda abu ne wanda kullum yana ƙara expanding, yana ƙara ƙara buɗuwa, so shi ne wayan abubuwa tutin su ne da gaskiya abubuwan da suke da wahala sosai. To a duba da lokaci na ga yana ta kallon mu, bari mu tsallaka kai tsaye zuwa ga harkar shiryawa da kake ko kuma ɗaukar nauyi na fina-finai da kuma ma fitowa a matsayin jarumi a cikin shi kan shirin. Kai tsaye a matsayinka na producer ko mai shiryawa, za mu so kai masu kallon bayani a takaice, shin in aka ce producer na shiri me ake nufi? Ita producer ya danganci abu guda biyu ne, kamar yanzu a gefen fim aka ce producer mai daukan nauyi shi shine producer, a gefen waka kuma aka ce producer shine mai yin aikin ko ya kiɗa ko ya mixing, to shine producer. Kaga gefen fim kuma mai daukan nauyi ne, duk wani abin da za a ce zamanto a ce a aikin ana lura da duk wani abin da zai kawo cikas a aikin, zai dinga lura da kuma duk wani kuɗi income da ya shiga da wani shine producer. So za mu so masu kallon mu za su so su kalli su ji cewar waɗannan shirye-shirye ne ka kula da su matsayin producer na waɗannan akwai shiri mai suna Rahilat wanda ni na ɗau nauyin wannan shirin, sannan kuma Salman Sas shi ya ɗauka aikin, wanda gaskiya an kalla sosai kuma mutane da yawa suna ta bibiye mu akan aikin sosai saboda yayi kyau. To bari mu kalli shi kanshi wannan shiri. Shi wannan shiri na Rahilat a takaice wanne irin sako yake dauke da shi ga masu kallo? Gaskiya sakon da muka isar a wannan ko kuma muke kan isarwa shine mafi akasari akwai mutane da yanzu suke soyayya baɗi ba a zahiri ba. Ina soyayya da ke ba tare da kin gani ba. Kaga zan iya soyayya a boye, da aljana ma zan iya soyayya tunda su ma suna yi. So wannan matakin muka ɗauka kan saboda wasu har yanzu akwai rashin ba su waye gurin irin wannan abubuwan ba, saboda wani ga a irin wannan soyayya ma sai ka sawa kanshi damuwa har ya kai da haɗi irin ciwon da iyayensa da su kashe kuɗi sosai. To ga irin wannan abubuwan ma matsala ne, to mu sai muka ɗauka matakin ya kamata a ce mutane suna lura da irin wannan abubuwan suna gyara kurakuren su, to shine. Da ina da ina aka ɗauki shi wannan shiri? Mun ɗauka a Mariri nan baya ta gudun hoto, sannan kuma mun je Jigawa
mun yi amfani da location uku ne har da Bauchi ma a ciki karamar hukumar alƙalai to nan da nan muka yi amfani da su. Waɗanne irin jarumai ne suka taka rawa a cikin shi kai shirin? Gaskiya ni ma ina ciki da kuma wani da shi karan kanshi shi cameraman na Salman shi ne director kuma amma da ke na da assistant cameraman din shi wance yana kan aiki shi kuma yana ciki to ni da shi ne a cikin fim sannan kuma akwai ta yarinya da muka ɗauko ta daga Niger wanda ita ma to ta taka rawa gani a cikin wannan shirin sosai kusan mu 8 ne muka fara tunda sai da zama idan ka fara da aka fara da mutane kaɗan ne gaba kuma yana expanding yana increasing din mutane. To shi wannan shiri a matsayinka da ka fito a jarumi a cikin shi wannan shiri wanne irin role ko kuma wace rawa ka taka a cikin shi wannan shiri? Gaskiya na taka role sosai sannan kuma duka role ɗin da na buga gaskiya sun burge ni sosai saboda akwai role ɗin da ni da shi Salman mun shiga cikin daji mahaifin ya aike mu da mu je akwai wata tsuntsuwa da yake so lalle sai mun kawo wannan tsuntsuwa saboda mu mafarauta ne a cikin shirin. To a wannan tafiya ne wannan tsuntsuwar a nan ya haɗu da shi kuma wannan kaddara ta sha soya tun da aljana ce duk lokacin da muka ga wannan tsuntsuwar za mu buge shi ita kuma ita zo ta tarshe wannan tsuntsuwar to a haka shi kuma har ya fara bibiyan lalle sai ya hallaka ta wayewa haka har ya kai gobe kuma da sun fara soyayya to kuma sai ba ta damun shi sai dai ni ta dame ni ta dinga zuwa mu a mafarki tana takura mu saboda ni ba na santa. To gashi mun ɗauko tattaunawa a cikin shi wannan shiri kuma lokaci na ga yana ta hararan mu kai tsaye za mu tafi za mu so mu ji daga lokacin da ka fara harka a cikin ita wannan masana'anta ka wani lokaci wani irin kalubale ka fuskanta a cikin ita wannan masana'anta? Gaskiya kalubale suna da yawa sai dai wasu ma ba za su faru ba saboda yau ma kana iya fuskantar wani kana iya barin inda kake ma ka sake fuskantar wani to suna da yawa sai dai kawai a ce shi harka ga baki ɗaya na sana'a dole ne dama irin challenging na mutane wani lokaci za ka yi mara kyau za su kira su ka wasu kuma su zage ka wasu su ce to duk shine dai kalubalen da ba zai wuce wanda ake samu a cikin wannan harkokin ba gaba ɗaya kana abu ne don ka wayar wa mutane al'umma da kai su kuma wasu suna fahimtar abin da kake ta wani sigga da ta bayyana a bangaren nasarori waɗanne irin nasarori za ka bayyana masu kallon mu cewar ka same su sanadiyar wannan? Gaskiya nasarori da dama don wasu ma ba zan iya faɗa su ba saboda silar waka na tsallaka wanda hakan ya sa da na dawo award kaman kaga award an bani award a Wama award West African award kenan a Niger kuma duka a wannan Sanda wannan ma babban nasara ce. To a takaice duba da yanayin lokaci wanda sabo kake da shi ga masu kallon mu kuma masoya masu kallon fina-finanka da kuma jin waƙoƙinka a takaice? To ina musu fatan alkhairi a kullum mu masu so mu faranta musu sannan kuma masu so mu kawo musu abubuwan da za su dinga nishadantuwa a ciki saboda haka duk lokacin da suka samu jinkirin sakin aikin mu muna da su mana afuwa saboda wani lokaci muna samun jinkirin gurin editing to dole in ana son abu mai kyau dole sai an mana wannan hakuri. To mu ma anan sai mu ce muna matukar godiya da ka samu lokaci ka shigo cikin shirin namu kuma muna fatan a karo na gaba idan mun sake gayyata ka za a samu lokaci a shigo domin mu ci gaba da tattaunawa domin akwai tarin tambayoyi kawai lokaci ne ya mana halin nasa muna matukar godiya Allah ya mai da kai gida lafiya. Amin suma muna gode. To masu kallon mu duka a nan muka ƙarshen tattaunawa ta mu tare da fitaccen mawaƙi mashirye shiri a cikin ita wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Muhammad Rayyan wanda aka fi sani da M Rayyan. A kasance da mu a mako mai zuwa domin jin mu dauke da wani sabon shirin. A madadin shugaban shirin Yakubu Abubakar Gwagwarwa sai wanda ya tace mana shirin a na'ura Nura Editor. Ni da kasance da ku a wannan lokaci Abubakar Salman nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.